Ƙungiyar masu sayarwa da rijistar sabbin layukan wayoyin salula ta ce fiye da matasa miliyan 2 ne suka rasa aiki cikin mako uku saboda dakatar da sayar da sabbin layukan waya da gwamnati ta yi. A farkon wannan wata ne hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya wato NCC ta ba da umarnin dakatar da sayar da sabbin layukan waya, inda ta ce za a rufe duk wani layi da ba a yi masa rijista da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN ba bayan cikar wa'adi da gwamnati ta bayar. Sai dai a tattaunawarsu da Yusuf Tijjani a Kaduna, shugaban kungiyar Hassan Yakubu ya ce gwamnati na iya ci gaba da rijistar bada lambar rijista da kuma bada lambar shaidar zama ɗan ƙasa ba tare da dakatar da sayar da sabbin layukan wayoyin salula a ƙasar ba. Gwamnatin Najeriya ta zo da abu ne a zuciyarta na arziki mai kyau, amma dole kuma sai an bi a hankali. Domin in ka duba duk cikin rubuce-rubuce da aka yi akan menene dalilin da ya sa muke cikin wannan halin na rashin tsaro a Najeriya, an danganta shi akan cewa rashin aikin yin matasa shine ummul aba'isu, shine dalilin wannan rashin tsaro a Najeriya baki ɗaya, ba ma arewa ba. To gwamnatin Najeriya ya kamata ta duba, kada a yi ƙoƙarin wajen rufe wata matsala a je a ɓarko wata matsala wadda yake ba za a iya warware ta ba. Me kake nufi cewa wannan mataki na gwamnatin ka iya bullo da wata matsala? Kaga wannan sanarwa da aka yi na cewa a daina wannan sim registration din, akalla a kiyasin mu sama da mutum miliyan 2 sun rasa aikin su a Najeriya gaba daya. Sannan a cikin miliyan 2 din nan, mafi aksarin wa'annan wanda suka samu wannan matsalolin samari ne tsakanin shekara 20 zuwa 40. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan mafi aksarin su suna inda aka fi cutuwa da matsala na rashin tsaro din na ma'ana arewa. Ma'ana ana kokarin kulla wata matsala, amma kuma ga wata ta yi ciki ta kusa ta haihu. To so kuke haka a bar mutane su ci gaba da yin rijistar layuka ba tare da an magance wannan matsalar tsaro ba? Babu wanda zai ce mu da kanmu fa muna son a samu tsaron nan, domin in ba tsaron mu ma ba za mu iya fita neman abincin mu ba. Abin da muke cewa shine a bi wannan abin mataki. Duk irin abin da ake so a yi nasara akai, wallahi za a yi nasara akai in Allah ya so ya yarda. To takamamme me kuke so gwamnati ta yi a wannan gaba, kasancewar kuna ikirarin cewa galibi mambobinku suna fama da matsalar rashin aikin yi sakamakon wannan mataki? Na farko, haɗa namban katin ɗan ƙasa da layi da ake yi na tsoho a ci gaba. Sabon layi kuma a bar mu ci gaba da sayar da sabon layinmu, amma da sharaɗi. Na farko, kada wani sabon layi ya tafi a ɗauke shi a yi rijista ɗin shi ba tare da katin ɗan ƙasa ba. In ka zo za ka yi rijista ɗin nan, ka kawo katin ɗan ƙasanka, a yi amfani da shi a yi maka rijista ta wuce. Na biyu kuma, wannan lokacin da suka bada na haɗa tsohon layi da NIM ya yi kaɗan. Wannan registration ɗin fa, in an duba tarihin wannan shi katin ɗan ƙasa ɗin, wajen shekara 10 da aka fara, har yanzu ba a yi ma mutum miliyan 50 ba a ƙasar nan. Shin ya ake so a yi ma mutum miliyan 100 da wani abu da sauransu? Saboda haka abin da muke cewa shine a ƙara wannan lokacin saboda kowa ya samu, kada a dakile mutane. Na uku shine yanzu magana da muke ko a nan Kaduna, wanda yake akwai ci gaba, cibiyar arewa ne, akwai local government din da zaka iya samu, ko babban gari wanda yake babu registration na ID card na NIM din nan. Shin suya ake so su? Sannan gwamnati ta wannan local government na Najeriya guda 774 din nan, akalla kowace local government a samu mashin na wannan registration din kaman guda 10. An sa a wancan kwanan, an sa akan wancan kwanan, za a yi nasara insha Allahu in dai aka samu wannan. Hassan Yakubu kenan, shugaban shi a arewacin Najeriya a kungiyar masu sayarwa da rijistar sabbin layukan wayoyin salula. Idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, ana ci gaba da jiran sakamakon zaben shugaban